Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha mai albarka. A yau darasinmu kamar da kuka gani a title ɗin bidiyon mu cewa application mai sauƙi ga ajiye hotuna ko kuma ga ajiye videos haka wanda hotunanka ba su ɓata ba. Za ka yi backup ɗinsu sannan kuma ka sa fake password sannan kuma ka sa hidden incognito ko kuma ka sa caption incognito. To shi wani application ɗin yana da matuƙar muhimmanci yanda shi wani app ɗin ba kowa ne zai gani ya ce application ne na ɓoye a hotuna da bidiyoyi ba ko kuma waƙa ko kuma rubutu haka. To gaskiya mutane da yawa in su ga application ɗin za su bayar kawai fitila ce ba wani abu bane ba. To dai shi wani application ɗin yana da matuƙar amfani wajen ajiye hotuna da bidiyo da kuma waƙoƙi. To shi wani application ɗin gaskiya yana da amfani matuƙa yanda za ka je ka ajiye hotunanka ba kowa ne zai gani ba sai kai kaɗai za ka ga abinka. To da farko dai in za ka ga wani application ɗin zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Na farko in za ka ɗauko application ɗin ko da ace ba gan shi a description ba za ka zo ka danna ka shiga cikin play store ɗinka. In ka danna sai ka zo wajen searching sai ka danna flashlight haka flashlight sai ka sa vault. In ka danna shi haka gashi nan ma ya fito za ka ga hoton shi a nan gurin sai ku danna kai haka. Kuka danna kai sai ku danna install, da yake ni na riga na install ɗin shi ba sai na ƙara install ɗin shi ba. Kuka danna install sai ku yi ƙasa haka. In kuka yi ƙasa za ku ga mutum 4,000 sama da 4,000 sun yi review ɗin shi. Sannan kuma ɗan shekara 3 zuwa sama shi ne zai iya download ɗin application ɗin. Sai kuma sama da mutum 100,000 sun yi download ɗin application ɗin. Kun ga application ne mai matuƙar amfani kenan. To yaya za mu yi? Na farko in ka gama install zai nuna open sai ka danna open akan haka. Ko ka danna open application ɗin zai buɗe muku kamar haka. Shi wani application ɗin in ka danna nan wajen flash ɗin wayarka za ta kunna haka. In ka danna open za ta kasu. In ka danna za ta kunnu. In ka danna za ta kasu. To shi wannan sirrin menene sirrin da za mu gane cewa hotuna ake ɓoyewa? Ga wani waje yana ka sa flashlight sai ka zo sai ka danne wajen. In ka danne shi zai buɗe maka kamar haka. Sai ka sa password ɗin da yake kai. Misali ku ga in ku za ku sa password mai matuƙar rikitarwa password ɗin sai ya ku kaɗai ku buɗe shi. Ni da yake na gwaji ne ba sai na sa password mai ƙarfi ba. Kamar misali na sa password ɗina haka zai buɗe muku application ɗin kamar haka sai ku danna cancel a nan gurin. Ga inda aka zo ku ɓoye hotunan ku haka a nan gurin. Ga kuma inda aka zo ku ɓoye bidiyoyinku, ku ɓoye bidiyoyinku da duk dai wani abu da ya danganci abin da ya shafe ku. To shi wannan application ɗin gaskiya yana da matuƙar amfani application ɗin nan. Ga inda aka zo ku ɓoye images da videos da audios da notes. Su ma duk notes ne a nan gurin. In ka shigo setting nan gurin kamar haka. Ga wani waje inda ka sa finger lock. In ka kunna nan gurin za ka yi buɗe application da fingerprint. Sannan kuma ga yana ka sa change password. Shi kuma za ka iya canza password a nan gurin. Misali idan da zai ka sa 1234 kun ga current password ɗina 2468 to sai ka sa new password ɗinka a nan gurin. Sannan kuma idan ka dawo baya za ka sa fake password. In ka sa nan fake password ne ko da ace mutum in ka sa fake password ɗin nan 1234 ne to ko da ace mutum ya sa 1234 ɗin zai buɗe mai amma ba zai nuna mai hotunanka da bidiyoyinka ba gaba ɗaya. Nan kuma security caution inda misali ko da ka manta password ɗinka an ce what is your nickname sai na sa waki. To wannan kawai da gwaji ne shi sa na sa muku waki akan nickname ɗin nawa. To dai wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku ɓoye hotunanku da bidiyoyinku da waƙoƙinku. Da fatan ku ji daɗin wannan bidiyon namu da Allah ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa sannan ku mana liking ku yi share ɗin bidiyon mu. Mun gode.